To sunana dai shine Amina Shehu Gadiya. Ni ce jami'a mai kula da ɓangaren kula da tattalin arziki da kula da al'amuran da suka shafi muhalli a ƙungiya mai zaman kanta da muke kira Pastoralist Development and Conservation Society a turance, wato PADEX. Ƙungiya ce da take wato kula da mutanen karkara, manoma da makiyaya da kuma shi kanshi muhalli, domin duk inda aka ce ga manomi ga mai kiwo to duka sukan yi aiki ne akan muhalli, wato environment a turance. To mu ƙungiya ce da take haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ba su kulawa ta musamman, wayar musu da kai da kuma tallafa musu ta duk wani fanni da za mu iya. Kamar shin waɗannan da kika lissafa me kuka fi bayar da ƙarfi? A daidai yanzu kamar yadda ce mukan bayar da ƙarfi akan su masu kiwo da masu noma akan muhalli, amma a yanzu mukan yi aiki ne da wato al'ummomi da suke mukan ce musu communities da suke unguwanni haka, da suke wato ƙauyukan da suke kusa da gandun dajin Yankari a nan cikin garin Bauchi. Saboda ina ga Bauchi akan ce mana mu ne pearl of tourism, inda aka sani mutane suna zuwa domin ganin al'adu, abubuwan mamaki, kuma babban guri da muke da shi a halin yanzu a cikin garin shine shi gandun dajin Yankarin. Sai dai akan samu matsaloli da yawa, akan sare bishiyoyi barkatai, akan shiga a kashe namun daji ba bisa ka'ida ba, sa'annan hakan har yana jawo su zaizayar ƙasa, yana kawo deforestation, wato sare bishiyoyi yayi yawa a gurin. So a halin yanzu muna aiki ne akan waɗannan al'ummomin da suke zagaye da gandun dajin Yankari, insha Allah. Kamar wayan musu da kai kuke yi kan illar ko kuma ya abin yake? To mukan yi hakan ma, wato education. Na farko shine sensitization, mukan zauna da al'ummar. Kaman su ma mutane ne gaskiya a halin yanzu da suke son ci gaba, sukan buɗe hannunsu su welcoming ɗinmu duk sanda za mu je mu, domin su ma suna so a kawo musu sauyi domin a gyara al'amuran. Mukan zauna da su mu ga su waye ne za su iya volunteering, don mu ma kamar yadda ce muka ƙungiya ne mai zaman kanta, ba wai wani abu muke da shi ba in ban da ilimin da Allah ya bamu da kuma ɗan abin da muka samu daga ƙarfinmu. To mukan zauna da su mu wayar musu da hankali kan cewa wannan bishiyoyin da kuke ganin su shekaru da shekaru ga sunan kuna ta sarewa, to ba kwa ganin cewa in suka ƙare ya za a yi? Wanne kuma da a sare? To kana sarewa wanne kai kake shukawa? Saboda yayin da ka gama sare wa'ancan wanne kuma za ka sake sarewa, kuma dole a sara, bayan da za a yi, dole ne za a yi itace da shi, za a yi katako, za a yi duk abin da ya kamata, amma kuma in suka ƙare ya za a yi? Kuma wannan sassarewan da ake yi shi yake kawo zaizayan ƙasa da sauyin yanayi, wanda duk ko ina yanzu ya shafi ko ina a duk duniya. Abin da ma yake damunta kenan shine climate change. So mukan zauna da su, mukan tallafa ta inda za mu iya. Mukan kaman wancan mako biyu ne kamar haka da ya gabata mun je Jada, mun raba musu bishiyoyi akalla ya kai guda 100. Kuma mukan yi aiki da maza da mata, domin namiji kaɗai yanzu ba zai iya ba, dole sai macen ta taimaka. To ita nata da mukan yi musu ne yadda za su iya daga cikin gida da kaɗan su ma za su yi domin su taimaki kansu, su taimaki mazaje. Wani lokacin zaki ga mutanen karkara haka akwai wahalar sha'ani wajen karɓar shiri ko su fahimci yadda abu yake, kamar kun fuskanci irin wannan? Gaskiya ba ma fuskantar irin wannan sosai, saboda in muka je mukan bi abin da ka'ida. Muka samu su kamar sarkin gari, manyan gari, masu unguwa, malamai, za a zauna mu faɗar da su, to mu fa ga abin da muka zo yi, mu ba mun zo bane mu raba muku kuɗi, a'a gashi, amma mu Allah ya bamu ilimi, muna so kuma za mu taimaka duk ta inda za mu iya. To su a iya su suka san su waye suka fi jajircewa da kuma wanda za su iya a cikin ƙauyen, sai su zaɓa mana, sai mu samu, sai mu zauna da su, sai a yi abin da ya kamata.
Kamar ayyukan wannan kungiya naku ya takaita iya Bauchi ne ko kuma ya shafi Najeriya ko yankin arewacin Najeriya? Ai kamar yadda na ce maka kamar shi climate change wato sauyin yanayi ya shafi duk duniya ne. Amma iya ƙarfinka da farko ake da rarrafe akan yi tafiya. Zaka fara ne daga inda kake muhallinka kai ne na farko tukunna kafin ka tafi sauran gurare. So a halin yanzu dai mun fara da cikin garin Bauchi ne, amma idan Allah ya buɗa mana muka samu dama duk duniya ma mu muna da ra'ayin mu taimaka diyan da za a yi insha Allahu a kawo sauyi. Ila ban sani ba ko akwai wasu nasarori da kike ga kun cimma su kuma kuke ganin wannan nasarorin za su taimaka wajen daƙile sauyin yanayi? Kamar yadda in faɗa maka mukan koya ma mutane yadda za su yi dashen bishiya. Kasan kamar da muka je Jadin da na faɗa ma mun samu kan cewa kamar su matan sun sha gwada yin shuka amma ba ta tashi sai ta mutu saboda ba su san wanne irin hanya ne za su bi domin a tabbatar cewa ita wannan shukan ta tashi yadda ya kamata ba. Akwai abin da a turance muke ce mishi ex-situ wato a waje ne ko a nursery za ka yi raising su waɗannan seedlings ɗin. Mun koya musu yadda za a samu ko ledan pure water a fara yin shi ɗan kaɗan ya girma a mai da shi buhu daga nan tukunna a zo a dasa shi a ƙasa inda ya yi girman da gara da sauran wannan ba za su iya cinyewa ba. Sa'annan zan iya cewa mun samu nasarori ta inda mun zauna da mutane tare da wato tallafa daga su management na Yankari Game Reserve akan wato kwanaki an yi hippo day hippopotamus wato dorinar ruwa ita ma ana yawan kashewa gaskiya kuma kasan su dabbobi ne da sukan ɗauka shekaru kafin su girma su zama abun da suke so in ka kashe ɗaya shekara nawa za a samu kafin a maye wannan gurbin. An yi asara. An yi babban asara ma. Mun zauna mun wayar da mu hankalin mutane akan yadda za a yi wa'annan dabbobin Allah ne ya bamu. Kana ganin su a cikin gari ne? Da duk inda yake jeji ne ko zaka ga ko su biri su menene su ungulu amma duk babu yanzu sun tashi saboda mutane sun mamaye gurin. To sai ya zama a'a iya nan gurin nasu ne su zauna to amma duk da haka mutane sun dame su sun addabe su mutane suna noma kusa da shi gandun dajin wanda hakan zai iya sa shi wannan dabban ya fito daga cikin jejin tunda kana kusa ya ci abincin kuma shi bayi da kariyan da dabbobin gida suke da shi su shanu su tumakai su awakai akan musu rigakafi su ba su da rigakafin nan za su iya cin wannan shi fertilizer ko kuma insecticide maganin kashe kwari da sauransu da aka sa ma noman su kamu da cuta. Wannan shi ma me wannan gonan ta iyu shi naman jejin yana da wani ciwo. Wato idan na fahimci ayyukan ita wannan kungiya na ku ciki har da kare su kansu dabbobi. Har da kare dabbobin domin su ma suna da haƙƙin daman su rayu. Kuma in babu su fa ba mu da gandun dajin. In ba gandun dajin kuma babu su. Mutane daga duniya sukan tafo domin su gansu. Wanda yake kawo revenue. Yakan kawo kuɗin shiga ma shi jihar Bauchi. To amma su wa'annan ƙauyukan shi yasa nace maka mukan mai da hankali ma mutanen sukan ba da dama ma wasu mutane daban ma da ba 'yan garin bane su zo su zauna a garin su shiga su yi harbi a cikin gandun dajin. Haka zalika sukan zo su sare bishiyoyi ba bisa ka'ida ba. Dokar ita ce ka sare bishiya ɗaya ka shuka 10. In ka sare ɗaya. In ka sare ɗaya ka shuka 10. Amma sai ka ga mutum ya sare 100 bai shuka kwalli ɗaya ba. To ka gama sare wannan yaushe wata za ta sake fitowa. Ta ina za ta sake fitowa? In ya ƙare sai mi yaya. Ka gane babban matsalan? Sa'annan kuma dokar da ake da shi akan masu kashewar dabbobin cikin gandun dajin da kuma masu saran bishiyoyin. Muna so in son samu ne a ƙara tsaurin wannan doka. Dama akwai dokar? Tabbas akwai dokan da ta ce idan ka sare bishiya ɗaya za ka yi ko kai wata 6 a gidan yari ko kuma ka biya taron 10,000. To yanzu kamar bishiyar malena da ake katako da ita. Bishiya ɗaya za ka iya sayarwa 100,000 based on girmanta.
to ka samu 100 an ce ka je ka gidan yaro wata 6 ko kuma ka biya 10,000 mutum ya bada 10,000 still yana da 90,000. Kaga wannan shine yake ba mutane damar su yi abin da suka daga dama. Amma aka ce yau zaka sare bishiya ɗaya zaka biya miliyan 1 wala Allah ko kuma a'a zaka shekara a gidan yari, kaga mutum zai sake lissafi. To irin wa'annan abubuwan suna damu. Ban sani ba ko akwai wani kalubale ɗaya haka da kuke fuskanta wanda yake ci muku tuwa ƙwarya. Kalubalen ba zai wuce kaman yadda na faɗa maka, mu ƙungiya ne masu zaman kanta. Mu ne muke haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ga yadda za mu taimaka wa waɗannan mutane. Kalubalen ba zai wuce rashin samun tallafi a wani lokacin da ba ma yi sosai, saboda wasu sukan ce wai ita muhalli takan iya dawo da kanta. In ka sare reshinan bishiya za ta sake fitowa. Wasu suka ce a'a, in ka sare wannan bishiya ɗaya takan yi ƴaƴa da yawa da kowanne ɗan kumadu zai sake tada wannan bishiyar, don haka ba buƙatan a kula da muhalli, wanda ba haka bane ba. Duk abin da ba a kula da shi, duk abin da kullum ciwo ake mishi, kamar mutum ne yau a ce an sare hannu, gobe a ce a'a wannan mutumin an cire zuciya, gobe an cire hanji, a'a jibi an kwakule kaza, dole zai raunana. Dole kuwa sai an nemi magani, sai an yi jinya. To rashin samun enough funding, tallafi da ya kamata, muna so mu yi abin da yawa, mukan so mu yi fiye da yadda muke yi, amma in ba mu da wannan funding din, dole ba yanda za mu yi, dole mu tsaya a iya yanda muke. Abin da muke so mu faɗa shine mu kula da muhallinmu, domin shine rayuwarmu. Shi gaba ɗaya muhalli namu ne. Duk abin da duniya take mu take bayar ma, lokaci yayi mu ma da zamu ba ma duniyar. Makiyayanmu, manomanmu su ma namu ne, mutanenmu ne. A'a, mu ma daga karkarar nan muka fito, ana barin su a baya. Ya kamata mu tashi, ko da yau zaka iya abu ɗaya ne, to ka taimaka da wannan abu ɗayan, ba dole sai kuɗi ba. A'a, ba dole sai ka zama attajiri bane tukunna zaka iya tallafawa ko zaka iya taimakawa. So muna kira ga mutane da su rinka bada kulawa na musamman, su rinka nazari da duba kan al'amuran da suke faruwa akan muhallinmu da mutanenmu na karkara, a rinka taimakawa. Sannan muna kira ga dukkan wasu ƙungiya ko na gwamnati ko masu zaman kansu da suke so mu haɗa gwiwa da su ko mu haɗa hannu da su gurin yin aikin da ya kamata, da su zo su, mu hannayenmu a buɗe suke, we are ready to welcome them duk lokacin da suka shirya.